Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da mita 25 har ma da wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka. Muryar ɗaya daga cikin gidajen rediyon da muryarsa ta karaɗe faɗin duniya kenan. Duk da kashi 9 daga cikin masu sauraron wannan rediyo ba su taɓa ganin gidan rediyon ba, amma suna ta'amali da shi ta cikin akwatunan rediyon su, a cikin gidajensu, wuraren mu'amalarsu na yau da kullum. Lamarin akwatin rediyo dai ya zama wani lamari ne da ya zama babban amini a cikin zukatan da yawa daga cikin al'umma, ta yadda za ka ga rediyo ya zama hanya ɗaya tilo na warware kowane irin takaddama ko tsatsan da ke a cikin zukatan al'ummar ƙauyaku da ma birane. Shi yasa ma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 13 ga watan Fabrairun kowane shekara domin tunawa da ranar rediyo ta duniya, wanda hakan ke nuna mahimmancin rediyo da kuma matuƙar tasirin da rediyo yake da shi a tsakankanin al'ummar duniya. Malam Hamza Usman Arish na ɗaya daga cikin direbobi da tuƙi ya zamo sana'a a wajensa. Mun je da suke ma'amala da rediyo a yayin da suke gudanar da sana'arsu, musamman shi da ya zamo sana'arsa tana ɗaukar dogon zango a wajen tafiye-tafiye. Sunana Hamza Usman Arish, direba a hukumar sufuri na Kaduna Line. To ai mu dama musamman mu direbobi shi rediyo a mota, musamman direba. Shi rediyo a mota idan kana da shi ina ɗaya daga cikin wanda yake ƙara ma karsashi na tuki, wanda za ka ji ciwon kamar ma an baka wani abu ne ka sha inda akwai rediyo a ciki. Kuma a nan muke fahimtar ma abubuwan da ake ci da ba zama gare mu ba. Mu rediyo da yake sanar da mu duk wani al'amura na rayuwa da ake da shi a ƙasar nan, musamman irin lokacin ganin wata, lokacin sallah, lokacin abu, mu duk a rediyo muke jinsa da yake mu direbobi ne. Samar da wayar salula tsakankanin al'umma ta ƙara kusantar da ta'amalin rediyo a tsakankanin mutane, ta yadda za ka ga hatta ga masu tafiya a bisa hanya suna sauraron rediyo ta cikin wayoyinsu na salula. Wani magidanci mai mata 3 ya shaida mana yadda yake mu'amala da rediyo a cikin gidajensa. Kunne ne Musa Abdullahi, direba a Kaduna Line, wani aka fari da ka shigo nan kana cewa Sisa, ta ce Sisa da shi kenan, amma suna na gaskiya shi ne Musa Abdullahi. To ya rediyo a mota ka akwai rediyo? Akwai daga kwarai da gaske. To ya kake ji yayin da kake gudanar da sana'a ta tuki kuma ga rediyo tana shi rediyo gaskiya mai abu ne mai amfani sosai daga ba ma direba ba ko da kake gida ba kaga dattawa ma da suke wani ma daga kofar gida sai abin nan ba, amma da dan rediyon shi kenan shi ko wani magana aka yi ko musu ne ya nuna shin wani a ina kaje da wani ya ce a rediyo ne shikenan magana ta kare ba ku da ja. Misali ne kan mata na 3 amma kowane daki ina da rediyo, kowanne ina da ba sai ka dauko na ɗakin ba. Ba sai na dauko na ɗaya ɗakin ba, kowace tana da rediyon. An ko ya lalace ko ya bani to yanzu kai ko mushe yanzu insha Allah za ka samu kwaman 5 wanda ina ganin in kai gyaran su ma karshen ta wani abu zai iya wuce ne sai dai in shigo da wani in Allah ya yarda. To wai shin ko yaya mutane suke kallon lamarin rediyo a wannan lokaci, musamman yadda waɗansu daga cikin al'umma suke ƙaryata abubuwan da suke ji a rediyo? Sunana Nasiru Muhammad, GT Bank Kaduna, ma'aikaci a Kaduna Line a halin yanzu. Ni ke sauraron rediyo. Gaskiya ina jin wannan rana tamkar ranar sallah game da dama da kuka ban yanzu magana akan rediyo. Gaskiya rediyo ya kasance abokin tafiya. Ni ina tafiya a mota, dogon tafiya, in duk motar nan za su yi bacci, in dai rediyo zai aiki to ni alhamdulillah rediyo ya zama babban aboki a gare ni. In dai da rediyo to ni ban da wani matsala a rayuwa, in dai rediyo na aiki dan zan iya kunna ma daga asuba har dare su kafa su kulla tashar su ina saurari, sai dai sallah kawai ki tsere. To a matsayinka na direba baka samun korafi wajen kila abokanan mu'amala fasinjoji wanda kuke dauka a cikin mota idan kuna masa rediyo? Gaskiya ban taba samu ba, ni hasali ma idan ina ji iyani na baya sai ka ji a ce da Allah an ƙara bolu. Gaskiya ban taba samun korafi ba, sai dai ma in samu support. Abin da ke faruwa a duniya, duk abin da ke faruwa a duniya in dai ka kasance mai sauraron rediyo zaka ji duk abin da ke faruwa, in Allah yadda zaka ji menene nan menene can duk zaka ji kuma zaka fahimci halin da kake ci. To gashi kana cewa da abin da ke faruwa a duniya, da yawa wasu ba su yadda ma cewa su masu magana a cikin rediyon suna faɗin gaskiya a wajen yada labaransu ba.
gashi gace da abin da ake nema a ji a rediyo kai kake saurare ta ya kake gasgata irin wannan abubuwa da ga wadansu ni wa'incan da suke wannan ni na san mutum sai dai ya faɗi ra'ayin shi amma in dai gaskiya yake so ko ganin wata da ake cewa wai ganin watan rediyo su ma masu cewa ganin watan rediyon sun dawo suna bu dan yanzu duk duniya da rediyon ake amfani duk duniya wani Facebook na social media duk da kake ji kowaye sai ya dawo rediyo. Lamarin rediyo dai ya zama to gagara gasa a tsakankanin al'umma ta yadda ya zamo gidan kowa da akwai ko da mutum bai da shi yakan so ya ji an faɗi magana ne daga bakin rediyo wanda hakan ke tabbatar masa da cewa wannan batu shine batu na gaskiya yayin da waɗansu da yawa daga cikin al'umma suka riƙe rediyo a matsayin sana'a har ma suna tutiya da shi. Lamarin rediyo dai lamari ne da ya zamanto abin sha'awa a tsakankanin al'umma wanda hakan ke nuna mahimmancin rediyo da kuma matuƙar tasirin da rediyo yake da shi a tsakankanin al'ummar duniya. Usman Shehu Shagarar Gasa, Allah ɗaya gari bambam.